kalubalen su babba su ne abubuwan da muka jero amma akwai abin tausayi za ku ga cewa a gidajen su ba sa samun kulawa wani lokacin ma har ka ga wai an ma yanke kaunarsu wai mutuwa za su yi waye ce waye faɗi wannan ba wanda ya san ƙarshen rayuwar ɗan adam na haka iya abin da za ka iya yi wa mai sikila ciwo ne wanda Allah ke sanyawa a iya dakatar da shi kasashen duniya misali da ake cewa ba a warkewa in an yi canjin ɓargon ba a warkewa kaga ana warkewa in har an yadda an canja ɓargon wani lokacin ana warkewa to wancan mafita ce to kuma mu sai mu kasa samun musu mafita da za a iya ba su gudunmawa musamman a ce jini ina konewa tufa din nan tufa su ita ce apple tufa din nan da za a hada ta da farar albasa da in dai jini ina konewa ta ƙara jini kuma ta hana konewa jinin tufa da farar albasa duk abinci ne fruit ne gaba ɗayan su all veg and vegetable kaga ita albasa tana daga cikin kayan miya fruit fa apple fa kaga tana daga cikin fruit to idan za ka hada su a ce ka samu 80% wato 80 cikin mai 100 na apple sai ka samu 20 cikin 100 na albasa fara sai ka markada su ta yaya za ka gane haka wato markada abin idan ka markada apple ya zama da cewa ka yi ainihin wato ka mai da ita abin sha sai ka markada albasa ka mai da ita abin sha ɗebo manyan cokali 10 an 8 ka zuba a kofinka ɗebo cokali 2 na albasa ka zuba ka hada 100% ya salam sai ka kuma ɗebo cokali 2 na apple cokali 8 na apple ka zuba sai kuma ɗebo albasa sai ka zuba dukkanin su abinci ne babu wani dose or dosage saboda ai abinci ne daga ka ce quantity kake nema kar ma ka wahal da kanka shi abinci ba a maganar dose or dosage a ce ga yadda zaka sha iya bukatar jikinka zaka sha zaka da ka ɗebe su ka sha ka ɗauka ka sha magani kuma ka ci abinci jinin ka ya dawo sannan ya bawa ɓargonka quality sannan ya taimaki kashinka don ita albasa aka fara maka lissafin sinadarin da ta ike cikinta sai ka rike baki ta ɗauke zugi akwai abin da ake kira osteomalacia akwai osteomyelitis and osteomalacia shine zazzabi da ciwo na cikin ɓargo osteomyelitis shine ɓangaren matsalar ciwon kashi to kada kenan da ainihin matsalar ɓargo da zai dinga samar da jini gurɓatacce apple za ta taimake ka ta bawa ainihin ɓargon naka quality samar da quality jini sannan kuma ita albasa duk dafin da ike damun cikin masu sikila to ina tabbatar maka za a iya samun afuwa sannan sai mu ɗauka jinja ɗin nan da lemu ka samo leman zaƙi a cikin leman zaƙi sai ka samo leman tsami in ka ce burtuga shine ainihin wato leman zaƙi shi kuma sai ka samu ka matsi leman zaƙi kamar wato 70% wato cokali ɗebi cokali 7 sannan sai ka ce to leman tsami cokali 1 ko ka sa leman tsami cokali 2 sai ka kawo markaɗaɗɗiyar jinja cokali 1 sai ka zuba to in mutum zai dinga auna wannan kwantitin shi ma kaga in ka ɗauka za ka ga cewa me ya ci ginger juice ya hada kwarai da gaske ka gani ginger juice to wannan ginger juice din in za ka hada leman zaki da leman tsami da ginger ita cittar a ce ma musamman danya ka matsi ruwanta cokali 1 ka matsi ruwan leman tsami cokali 2 ka matso ainihin wato ruwan leman zaki cokali 7 kaga za ka iya yin kamar ninki 3 sai ka ba wa mutum ya kada ya sha to shi kuma dukkan gubar da ta'addabi jininka impure blood
gurbatar jini shine naubatu damawi, annobar cikin jinin da hakan take sanyawa wato jikin naka ya zama mara lafiya. Bayan bargo ya tafi jininka ya gurbata, to duk wani sashen jikinka, idan ka in zai karbi jini gurbatacce zai karba, kunnen ka in zai karbi jini gurbatacce zai karba, kwakwalwar kan za ta karbi jini gurbatacce za ta karba, fatar kan za ta karbi jini gurbatacce za ta karba, koda kan za ta karbi jini gurbatacce. To in ka hada wannan shi kuma zai kawo konewar duk wasu guba a cikin jinin naka. Fatabarakallahu rabbul alamin. Wannan ba karamar mafita bace. Kaga wannan hadin da nake gaya maka yana iya kone wato toxics na maciji, gubar maciji, leman zaki, leman tsami, citta, kai jus ɗinsu. Inda maciji zai ciji mutum zai iya kone su. To sai ka ɗauko misali da gubar maciji wanda iciji mutum, wanda immediately mutum yake mutuwa, ga kuma guba ta sikila. In ka tsaya ka auna wacce ce ta fi razani, za ka ce ta macijin kwarai da gaske. To in macijin ya ciji mutum ka bashi wannan kaga ikon Allah. Ya salam. Ballantana mai sikila wanda zai zo idinga shan wannan imai da shi abinci. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.